mu barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku subscribe channel ɗinmu domin me haka yana ba mu ƙwarin gwiwa tura muku videos da suka danganci al'amura na yau da gobe. Mun gode. Idan dai kuna bibiya a kafafen sada zumunta, mun san dai cewa mutane da yawa suna musulunta musamman 'yan ƙwallon ƙafa. A inda ko a watan da ya gabata ne aka samu tsohon ɗan ƙwallon AC Milan wato Sido ya musulunta ya karɓi addinin musulunci. Da kuma sauran al'umma dai musamman 'yan bal da kuma mawaka sun sha musulunta a wannan karni ko kuma a wannan lokaci da muke ciki. To kwatsam kuma sai ga wani abin al'ajabi ya faru. Mun san da cewa da akwai ɗan ƙwallon ƙafa mai suna partey da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da ke ƙasar Spain. Wannan bawan Allah ya azurta shi da arzikin da bai taɓa yi ba a rayuwarsa, wato shine karɓar addinin musulunci. Dan wasan Arsenal dan asalin ƙasar Ghana partey ya karɓi addinin musulunci. Alhamdulillah, dan Allah ku yi mai fatan alkhairi. Allah wannan bawan Allah ya sa ya karɓi addinin musulunci kenan. Allah ya sa kuma zai dawwama a ciki ya mutu a ciki. Allah sa kuma sanadin shigarsa ya sanadin jawo wasu al'umma wanda ba su addinin musulunci su shiga cikin wannan addinin namu na addinin musulunci. Allah kuma ya shige mana gaba, mu ma Allah dawamar da mu a cikin addinin. Allah kuma ya kashe mu da imanin mu, kan mutu babu imani, domin me ribar rayuwa a mutu da imani. Allah gaba ɗaya mu ya dawamar da imanin mu, ya sa mu je gaban Ubangiji da cikakken imani da kuma addinin musulunci. To kar mu manta dai a ƙarshe dai mu subscribing wannan channel ɗin, domin me danna subscribe shi yake ba mu ƙwarin gwiwa a tura videos da suka danganci al'amura na komai da komai, musamman al'amuran current affairs wato al'amuran yau da gobe kenan. Mun gode.